ko tun kafin a gurfanar da Murja Ibrahim Kunya a gaban kotu. Ga asalin abin da ya faru kafin a gurfanar da ita a gaban kotu don yanke mata hukunci, wanda a yanzu an aika ta gidan gyaran hali sai ranar 27 na wannan wata za a dawo kan wannan kitsin da. Rundunar Hizba ta jihar Kano ta ce ta kama shahararren TikTok din ne wato Murja Ibrahim Kunya da laifin wallafa wasu abubuwa da basu dace ba da kuma waɗanda ba na musulunci ba a kafafen sada zumunta. Makonni biyu da suka gabata, Hizba ta kaddamar da farautar wasu 'yan TikTok guda 6 idan ba ku manta ba, wanda suka ce suna saba wa ka'idojin musulunci a kullum wajen amfani da kafafen sada zumunta. Kakakin Hizba wato Lawal Fage ya shaida wa manema labarai cewa an kama Murja Ibrahim Kunya da sanyin safiyar Talata tare da saurayinta. 'Yan Hizba dai tuni suka kama ta da misalin karfe 1 na rana a gidanta tare da saurayinta. A baya dai makwabtanta sun kawo mana ƙorafe-ƙorafe game da halinta a cewar hukumar Hizba. Ana zargin Murja da yin amfani da kalaman ɓatanci na rashin kunya sannan kuma da bidiyoyinta wanda take haskawa a kafafen sada zumunta wanda dubban mutane ke kallo. Bata ce uffan ba kan zargin da ake mata, amma an ganta a wani faifan bidiyo da ba a tantance shi ba yana yawo a kafafen sada zumunta tun bayan kamata. A wani bidiyo dai da ta fasuwa an jiyo tana cewa bata saci komai ba kuma ta gode ma Allah akan hakan. Jihar Kano dai na da yawan al'ummar musulmai kuma tsarin shari'a na musulunci yana aiki tare da tsarin doka a jihar. Shin ya kuke ganin za a yi da Murja Kunya?